Nasara ƙofar na isa Kano. Ya haƙuri yaro, yanzu nan macin zai zo. Ina kai ƙofar na isa ko kai ma kanan da ka. Wait. Ai yanzu nan zai cika. Dan tashan mu ba a delay, ba ɓata lokaci. Za ka fita. Kano. Ta. Maza ka cika wallahi in baka cika ba ka san aka da matsala je ka tsaya a nan wambai ya dan aduwa kwatas ko ina a zo a hawan wannan ko kwari ya da wajen hajiya makama za a je ai ba birin nan ba inda ba zai je ba anya mako yau lodin nan ba a sama ba ko ina direban nan yayi ne har wake tafi babur ya cika. Salamu alaikum. Wa alaikum. Ai da kani kana kai mutunci gaisa. Salamu alaikum. Yau wallahi cefane ka ne cika ko yau cefane na a sama yau cefane na a sama wa yaro ai kai daidai ya bismillah. Wai me nake gani haka? Naira 10 ce. Naira 10? Yanzu duk irin ikirarin nan da nake mutane suna hawa kuma ka bani naira 10? To yaro ya kake nufi? Me kake nufi? Lodi kai mun fa. Okay. Kai nake sauraro. To yaro ya kake kudi wannan biyo ta za a karbo maka. Ya kake nufi? Biyo ta zan karbo maka. Biyo ta gani mana. Duk irin ikirarin da nake mutane suna hawa baka gani ba kenan. Ba ikirari kai ba. Ko za ka ikirari su sauka mana. Haka kace. Haka nace. Haka kace. Bambiyar ita ma an baka so. Komai su. A shi kawai mu tafi. Duniyar ba ɗaya bace. Ba komai je ka. Sauri na makara a wajen aiki sauri nake da saurin da nake ta faɗa mai kenan ni na gaji da zama wa Yanzu nan za mu tafi. ya da ma take da ai wanda ta faman zama To jama'a Allah ya kiyaye ko Allah ko ma gara ko Allah an tuwa kai Allah ya soke ku lafiya. amin Allah ubangiji ya sada mu da amin ko za mu kara haduwa. kani kan nan kamar zaka kuka me faru Direban nan dai farfadiya ce. Dan majin ciki ne. Farfadiya ce. Dan majin ciki ne kai ta.